Gadaras ya dubi Insam ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya murtike fuska ya ce, da kyau, haka nake so na ga jarumi mai da kakkiyar zuciya da karfin hali irinka. Ai ka rage mana wahala, tunda ka zaba hanyar da tafi sauki a wajenmu. Mu da ma amfanin mu a wannan gida shine ba da horo, tsaro da kuma hukunci. Burin mu kawai shine mutum ya aikata laifi, ga fili ga mai doki. Kai, maza a kwance masa dukkanin sarkokin da ke jikinsa, sannan a nuna mishi ɗakin shi na kwana, da zarar ya karya doka ɗaya a zartar da hukunci a kan shi. Ko da jin wannan batu sai mataimakin Gadaras cikin alamun firgici ya ce, a'a ya shugabana, sarki ya faɗa min cewa wannan yaro yana da matukar haɗari, saboda haka bai kamata a kunce mishi waɗannan sarkoki ba. Gadaras ya daka Bartus tsawa ya ce, ai so nake na ga iyakar haɗarin nasa, maza a kunce shi na ce. Da jin haka sai da karubi suka zaro mukulle suka kwakwance sarkokin da ke jikin hannayensa da kuma kafafuwansa. Saboda daɗewar wannan ɗauri, duk shati ya fito a jikinsa. Ko da Insam ya ga an kunce shi, sai ya miƙa gami da murmushin murna domin jiye kamar ya samu yanci ne daga matsayin bawa. Shi ko Gadaras ya juya baya, ya nufi kofar da ya fito. Dakarun da ke tare da shi suka bi shi a baya. Ba tare da wata gardama ba kuwa, Insam ya bi wannan badakari suka nausa wani bangare daga cikin kurkukun. Duk wannan abu da ya faru sauran fursunonin gidan kawai kallon bawa Insam suke yi. Ko da aka nufi cikin gidan da shi, sai ga gaba ɗaya sauran fursunonin sun biyo su a baya. Wanda haka ne yasa Insam ya fahimci cewa lallai akwai abin da ke shirin faruwa. Don haka sai ya shirin tarar ko menene a ransa. A lokacin da aka iso rukunin inda ɗakunan fursunonin suke, sai Insam ya hango wani babban ɗaki guda ɗaya, wanda ya bambanta da sauran ɗakunan wajen. Zaune a kofar ɗakin bisa wata kujera, wani narkeken ƙato ne bakar fata, kansa ya sha askin kwalkwabo, ga ƙaton yar guda biyu a kunnuwansa, yana da saje gami da murtikeken gashin baki. Wannan bakin mutum ya kasance mummuna kuma dogo ne sosai, domin a gabaki ɗaya gidan babu mai tsawonsa da kira ta sadaukai face sadauki Gadaras. Fursunoni 20 ne a zagaye da kujerar da wannan bakin mutum ke zaune suna fadanci. Kai da gani ka san shine shugaban fursunonin wannan gida. Duk fursunan da ya zo wucewa ta gabansa sai ya zube bisa gwiwoyin shi biyu, yayi gaisuwa sannan zai wuce. A cikin fursunonin da ke kewaye da shi akwai masu yi masa fifita, akwai mai yi masa tausa, sannan akwai waɗanda suke rike da farantan kayan marmari da abinci, har ma da ababen sha kala-kala. Shi dai wannan bakin bawa ana kiransa da suna Barsad. A iya rayuwar Barsad bisa binciken da aka yi ba taba gani yayi murmushi ba, sai dai dariyar mugunta. Kusan ko da yaushe fuskar shi a murtike take, babu wani annuri. Zuciyar shi kuwa a cike take da zunzurutun rashin tausayi da kuma zalunci. Shi kanshi bai san iyakar adadin mutanen da ya sheke a rayuwarsa ba. Yanzu ne dubin shi ta cika aka kamo shi da kyar aka kawo shi wannan kurkuku sakamakon laifin haura gidan sarkin Kisra da nufin yin sata tare da yaran shi mutum 40, wanda aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. A lokacin da bawa Insam ya zuciwa ta gaban Barsad, sai ya kauda kai kamar bai gan shi ba. Ya wuce gaba yana biye da badakaran da yake mishi jagora. Kawai sai ya ga badakaran ya ratse gefe guda ya tsaya cak, ya juyo baya. Wasu fursunoni kimanin su 20 suka rugo da gudu suka yi wa Insam kawanya. Ɗaya daga cikin su ya dube shi a fusace ce, kai bakon fursuna, kai ganganci da kake sauraron dokokin wannan gida guda 9. To ka sani cewa wancan da kake gani a zone shine sarkin wannan gida. Hatta da karu ma shakkar shi suke yi, balantana kai fursuna. Dole ne ka ringa gaishe shi sau 3 kullum kana durƙusawa bisa